Wane ne Ashiru na Goma? Menene silar haukarsa? A wani hali yake ciki? Na san da yawan mu mun fara mantawa da wane ne Ashiru na Goma. Wasu kuma cikinmu ba mu ma san sa ba. To a takaice Ashiru na Goma tsohon daraktan fina-finan Kannywood ne kuma furodusa ne wanda a lokacinsa ya shahara sosai. Wanda a lokacin ma ba wani darakta wanda ya kai sa iya aiki da ɗaukaka da kuma samun nasarar aiki. Ashiru na Goma ya fara harkar fina-finai ne a 1998 wanda ɗaukaka ta so masa a 2000. Tun a lokacin ne yake harkar fina-finai wanda ya yi fina-finai manya da dama kamar su Tutarsu, Hiyana, Zakka, Bakinta da dai sauran fina-finai waɗanda suka shahara a lokacin. Ana zaune ne kwatsam sai aka ga hotunan Ashiru na Goma suna yawo a kafar sada zumunta, inda hotunan yana cikin siffa ta ban tausayi kuma da hauka. A nan ne fa kowa ya fara tofa albarkacin bakinsa a kai, inda wasu suke cewa Ashiru na Goma an masa jifa ne, wasu kuma sukan ce asiri ne. Daga ciki akwai waɗanda suke faɗar abin da ya shuka ne yake girba. Ma'ana an yi shaidar Ashiru na Goma a lokacinsa baya ɗaga ƙafa, sannan yana alfahari ga girman kai. Hakan ne ya sa shi yake yin ikirari cewa shi ne yake sa a ɗaukaka. Idan ya so a ɗaukaka za a ɗaukaka, idan kuma bai so ba za a ɗaukaka ba. Insha Allah a wannan bidiyon za mu faɗa muku abin da ya faru da shi. Na san wasu daga cikinmu mun sani amma ba mu san asalin sahihin labarin ba. To insha Allah a wannan bidiyon za mu faɗa muku komai da komai da ya faru da darakta Ashiru na Goma zuwa yau. Amma idan farkon zuwan ka ne ko kuma ka manta ba ka mana subscribe ba, muna roƙon ka da danna mana subscribe sannan ka zaɓi ƙararrawa all, domin hakan zai sa ka ci gaba da samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura, kuma mu kan mu muna alfahari da hakan. Sannan ka mana like. Kwatsam sai ga hotunan darakta Ashiru na Goma suna yawo a kafar sada zumunta a cikin yanayi na tausayawa da hauka. A nan ne fa kowa ya fara tofa albarkacin bakinsa a kai. Wasu sukan ce an masa asiri ne, wasu kuma sukan ce jifa ne. Daga cikinsu akwai waɗanda suke faɗar abin da ya shuka ne yake girba. Ma'ana an yi ma Ashiru na Goma shaidar a lokacinsa baya ɗaga ƙafa, sannan girman kai gare sa sosai. Ɗaukakar da ke gare sa ne da iya aikinsa yasa har wani lokaci yakan yi ikirari ya ce su ne suke sa mutane su ɗaukaka. Idan sun so a ɗaukaka sai a ɗaukaka, idan kuma ba su so ba za a ɗaukaka ba. A nan fa kowa yake faɗar abin da ya masa daɗi. Fauziya D. Suleiman ta faɗa wa BBC Hausa cewa iyayen Ashiru na Goma da kansu sun faɗa mata abin ya samo asali ne tun a 2007, lokacin da hotunan tsiraicin Maryam Hiyana suka bayyana. Sun kara da cewa a lokacin Ashiru na Goma ya narka maƙudan kuɗaɗe a wajen shirya wasu fina-finai da ya ɗau nauyi ƙwaya 7, kuma sai aka yi rashin nasara. Duka fina-finan Maryam Hiyana ne a ciki. A lokacin kuma ƙungiyar tace fina-finai ta jihar Kano ta tsaida Maryam Hiyana da fitowa a cikin kowane fim, sannan ta yi doka da kada a saki duk wani fim da ba a saki ba, kuma Maryam Hiyana tana ciki. To a nan ne fa abubuwa suka dagwalgwale masa, ya yi hasara sosai. Ana cikin haka ne fa sai ya daina shiga mutane sosai, ya fara keɓancewa. Bayan haka kaɗan sai ga Ashiru na Goma an fara ganin sa yana yawo, yana shigowa inda ake shirin fina-finai, yana roƙon a bashi naira 50, kuma da an bashi sai ya juya ya tafiyarsa. Har akan gansa wani lokaci ya shiga bola yana tsinci-tsinci. Fauziya D. Suleiman ta faɗa a BBC Hausa cewa ta samu nasarar kai Ashiru na Goma asibiti, kuma ana mai magani cikin iyawar Allah, lafiya tana samuwa. Ta ƙara da cewa kamin ta kai shi asibiti sai da ta tuntuɓi manyan jaruman Kannywood akan maganar taimaka masa, amma abin da suke faɗa shine iyayensa sun hana. A takaice ma iyayensa suna faɗa idan aka ce masu baya